Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da yau. A jama'a a gurguje ina so in yi wata tambaya wacce zan ce kusan ta shafe mu duka. Dan Allah mutane, me isa idan ba ma tunawa da yanayin da waɗannan mutanen da ibtila'in jirgin ƙasan nan ya ritsa da su, sai an turo bidiyon su ana azabtar da su ko suna cikin wani yanayi. Anya ko addu'a muna musu kuwa? Anya waɗannan rubuce-rubucen da muke a social media na kasa bacci wannan ya Allah isa wannan kuna ganin shine mafita? To ƙarya muke, munafunci ya fi yawa a cikin al'amarin mutanenmu da mu duka. Dalili kwana 2 ne 3 da an yi mun manta, amma me da an wullo bidiyon su mun iya musa gwamnati a gaba mu ta zagi mu ta abu. To in muku a takaice, in mu muna da mutane ne mu masu ganewa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari duk bayanin da zai yau shekara nawa yana yin iya abin da zai iya yayi bayanin yayi. Gwamnan Nasiru El-Rufai yayi iya bayaninsa, ya faɗi abin da za su iya sun yi. Zulum muna kallon sa akan titi yana yawo yadda kasan shine jami'in tsaron ma haka. Yayi ihu anan ya daga murya anan muna kallo. Gwamnan Zamfara har zuwa yace kowa ya kare kansa. Gwamnan Katsina ya faɗa. To abin da ya rage mana mu da malaman mu ne su fito su tsaya a faɗa abin da ya kamata a tafi shawara ta gaba. Amma yau mun wayi gari sai an wullo bidiyon mutanen nan tukuna za mu ji tausayin su. Za mu fito mu ta magana. Wannan ya rubuta ya kasa bacci. Wannan ya rubuta tun jiya yake amai, wannan ya rubuta komai. Duk kwana 100 da wani abin nan da suka yi, ba mu iya ware wata ɗaya mun zauna a ci tun farko kullum a kogon addu'a mu zauna mu yi addu'a ko da safe ba. Anya mun yadda da Allah ne zai kai ƙarshen abin nan kuwa. So akwai mataki na gaba in an kasa. Abin da yasa na ce muku, in ka haɗa maganar Man Nasiru da ta Buhari, za ta baka cewa sai kun tsaya min a nan tukuna zan iya wani abu. Man Nasiru yana maganar sai mentioning human rights. So duk abin da kusan yawancin gwamnoni suke jin tsoro da shugabannin ƙasa, ka gama mulki a kira ka a tuhume ka akan mutuwar wasu. So mu zauna miwa kanmu me ake cewa faɗa. Abin nan musulmai ya furtsawa da su. Mutuna me ya samu Saddam Hussein. So su gabanin nan iya abin da za su iya. Ina gaya maka gaskiya ne in kana so, kuma billahi lazi ko wasu in sun hau a daidai inda za su tsaya a wannan kofar za su tsaya. Sai dai in Allah ya kawo nasu sauƙin. In ina musulmi kana musulmi, in kana amfani da addininka ka san cewar da zaran muka shiga wata kwana wannan abubuwan za mu tarar. To wannan ibtila'in da yake faruwa duk malamai sun san da zai faru. Ni nan da ya ganni kullum ina zaune cikin shiri idan Ubangiji ya yi da ni a cikin abin da zai rika wannan abin Allah ya kare ku. To Allah ya kawo mana shi da sauki. In kuma Allah ya yi shi ne sanadiyar mutuwanmu, Ubangiji ya sa mu cika da imani. Amma kullum addu'anmu kada Allah Ubangiji ya haɗa mu da bala'in nan. Shi yasa duk inda abu yake na gaskiya mu fito mu ga mu zauna da malamai su faɗi gaskiya. Yanzu ta kai ta kawo duk abin da za a yi an mai da wannan abin neman kuɗi. A wullo wani ɗan abu wasu su ta jugu-jugu a social media a ta yawo da hotunan mutane saboda me a zagi gwamnati ko makamancin haka. Shine burinmu, ba muna yi bane don mutanen nan su kubuta. Ba ma jin tausayin mutanen nan sai mun ga an wullo bidiyon su. Ba kwana 100 nan da wani abu, inda masoyansu ne na gaskiya, da in ma gidajenmu ne a ce ba ma bacci ko ba ma cin abinci ya kamata. Saboda jami'an tsaro sun faɗi iya abin da za su iya sun yi. Yau shekarun nan duka malamai sai su ce sai an kai su Saudiya za a zauna a shirya tsarin yadda za a addu'a. Akwai ƙungiyoyin musulunci na kaza, akwai ƙungiyoyin youth na kaza, akwai ƙungiyoyi
na matasa na arewa, na matasa na duk sun zo sun tsare mulki sun mammakale, su ba za su iya komai ba za su ba wasu su kawo ba, ba za su ba wasu kawo sauyi ba. To Allah ya isa mu za mu tashi mu kawo kanmu canji. A cikin unguwanninmu da motocinmu ake fitowa fit kaga an ɗebe su ko barayi su kara, amma me aka zo kowane unguwa suka yi kansu gyaɗar dogo, suka get suka taimaka wa police. Saboda duk DPO ko wani abu na unguwa ku zai gaya mu gaskiya, ku ɗanya wani hoɓɓasa da za ku taimaka da vigilante. Wannan gwamnonin duk da ibtila'in yake faɗa sun faɗa. To jama'a me muke so mu so muke mu yaudari kanmu mu dawo social media mun samu abin da za mu yi ta magana. Na samu abin da zan ɗau zunubi, ka samu abin da za ka ɗau zunubi. Na zagi gwamnati, ka zagi gwamnati, ka zagi wanda ka zaga, zagin da kai masa sai an ɗau zunubin zagin da kai masa, ko me ya kasa ma. Kuma Allah ya isa ko wani abu ko ba ku kyauta mana ba, kowa ya dimmi wa kanmu, mu ne ba mu kyauta wa kanmu ba. Saboda me, tun lokacin da mutanen nan suka fito suka ce ba za su iya ba, sun fito sun ce ba za su iya ba. So ruwanmu ne mu kuma mu ga me ya kamata a yi gaba, mu ɗauko mu canja hanya. Tunda ba mutanen nan ake ɗaukewa ba, mu ake ɗaukewa. Amma mun sa tsoro, mun sa wasu abubuwa, malamanmu sun sa san rai, an sa kwaɗayi, an sa wani abu. Duk wanda ya mallaki miliyan 1 tsoron mutuwa yake ji, duk wanda ya mallaki 500 tsoron mutuwa yake ji. Babu, kullu nafsin da'iqatul maut, wallahi tallahi. Haka dama Allah na ya faɗa, wata ayat ta ce summa ilaina turja'un, wata ta ce wa nabluukum bil khairi wash sharri fitna, ita ma ƙarshen ta ce wa ilaina turja'un. To wa'annan akwai wa'annan fitintinin kamar yadda wannan ma ayat ta faɗa, za ku ɗanɗana mutuwa, kowane rai zai ɗanɗana, sannan za mu jarabce ku da alkhairi da sharri da fitintunu kala-kala, duk za a jirke su. Jama'a ina ba mu shawara dan girman Allah mu daina munafunci, ba sai an sako bidiyon mutanen nan ba. In muna da abin da zamu ko iya na addu'a ne, dan Allah mu haɗu musu. Dan na san yau in aka buɗe cikin kowa da zuciyarsa, in baɗilin kowa ta fito, wallahi in aka gaya muku iya mutanen da suke sa mutanen nan a sallah raka'a 5 din nan, wannan salloli 5 din nan da ake na farilla, wanda suke sa a sallah su yi musu addu'a Allah ya fitar da su, wallahi sai dai a samu a ƴan uwansu, ko za a samu a cikin mutane kaɗan za a samu. Kuma ne muku wannan tambayar, ku tambayi kanku da kanku. Allah ya samu dace. Wannan ƙungiyoyi dan girman Allah ku zauna a abin da ya kamata, dan Allah malamai ku zauna a abin da ya kamata. Amma zagin gwamnati, cin fuska, cin mutunci, gwamnati ta faɗi iya abin da za su iya yi, sun faɗa. To Allah ya tsare mu, Ubangiji ya sa wannan ibtila'i ya zama tarihi a ƙasar nan. Allah duk ta inda mutanen nan suka fi so, Ubangiji ka nesanta mu da su, kuma duk waɗanda suka creating ɗinsu da su duka Allah ka ɓatar da su. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ربنا تقبل منا.